Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A yau mun zo muku da wani airdrop na wani coin mai suna NS coin, wanda wannan coin ɗin gaskiya yana da kyau saboda ba shi da total supply da yawa, kuma yanzu haka ana pre-sale nashi kuma ana airdrop ɗinsa. Wannan coin ɗin gaskiya da alama zai fito da kuɗi sosai, kwata-kwata supply nasa guda miliyan 3 ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu je mu yi wannan airdrop ɗin domin mu samu alfanun da yake cikin wannan coins ɗin. Wannan coins ɗin kuma yana ƙarƙashin Ethereum blockchain ne, gaskiya an ƙirƙire shi a ƙarƙashin Ethereum ne, saboda haka kai tsaye mu je mu ga yadda za a yi airdrop ɗin. Fara darasin namu, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗaura. So kun gani kana shiga ciki ka danna link ɗin, har zai kawo ka guri kamar nan. Za mu bar muku link ɗin a description na wannan bidiyon ɗin. Ga nan airdrop ƙasa nan pre-sale, sai ka danna kan airdrop ɗin nan. Kana dannawa zai yi ƙasa da kai, zai kawo ka nan gurin. Kun ga anan sun ce kai kofo wallet address naka na Ethereum ka zo ka saka. So sai ka tafi cikin abun nan Trust wallet ɗinka, sai ka shiga abun nan wanda kake airdrop da ita, wallet ɗin da kake airdrop da ita a cikin Trust wallet ɗinka, sai ka kofo wallet address naka na Ethereum. Yanzu gashi mun shiga cikin Trust wallet ɗinmu, za ku kalla ya nuna baƙi a nan saboda ba zai bari ku ga cikin Trust wallet ɗinmu ba, amma kai in ka zo shiga ba zai nuna ma wannan baƙin ba. In ka shiga cikin Trust wallet ɗinka, sai ka je ka buɗe ka kofo wallet address naka na abun nan Ethereum. Kana kofa gashi yanzu kun ga mun kofi wallet address namu na Ethereum. So sai ka dawo cikin wannan website, wannan link ɗin, sai ka zo sai ka yi pasting ɗin wannan contract address ɗin. Gashi yanzu mun yi pasting kamar haka. In ka yi pasting kamar haka, sai ka danna nan submit. So kana danna submit, shikenan ka shiga tsarin wannan airdrop ɗin. So gashi nan yanzu sun baka guda 10, daga nan kun ga balance ɗinmu gashi nan guda 10, gashi nan kun ga muna da guda 10. So duk mutum ɗaya kuma in kai inviting za a baka guda 10. In ka gayyaci duk mutum ɗaya za a baka guda 10. Wannan shine link ɗinka da za ka ɗauka ka tura ma ko abokinka ko wani wanda zai yi register. Duk wanda ya register za a baka guda 10, kuma da zaran ka haɗa guda 50, wato in ka gayyaci mutum 5 za ka samu guda 50 kenan. Sai ka zo ka danna withdraw. Kana danna withdraw za su tura ma shi cikin Binance ɗin, cikin Trust wallet ɗinka da zaran an gama pre-sale na shi wannan coin ɗin. Nan Telegram group ɗinsu ne, nan kuma inda za ka danna ne kai withdraw. Yanzu in ka ɗauki wancan link ɗin naka, duk wanda ka ba yayi, shikenan za ka dinga samu. To kun ga decimal na wannan coin ɗin gashi nan NS, ga kuma contract address nasa nan in za ka je kuna Trust wallet ɗin shi. Abun nan ɗinsa kuma gashi nan 18 ne, gashi nan. Kun ga total supply ɗinsa daga ƙasan nan kuma gashi nan guda miliyan 3 ne in kuka duba. So haka za ka je ka kunna shi, ka kofa ka je ka kunna shi a Trust wallet ɗinka, zai fito. So da zaran an zo ana rarraba wannan airdrop ɗin, in har ka riga ka samu ka yi withdraw, za a tura maka shi nan take cikin abun nan Trust wallet ɗinka, ka je ka saida abunka. Ba shi da total supply da yawa. Kun ga gashi total supply na wannan coin ɗin kwata-kwata guda miliyan 3 ne. So gashi nan kuma dai duk wani abubuwa nasu in kuka duba za ku gani a cikin site. So ba ma so bidiyon ya tsawo, anan duka muka zo mu ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya haɗa mu.